Ku yi subscribe ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun damar fara saurara da zarar mun ɗora. Ku kasance tare da Asrar TV. Bismillahirrahmanirrahim. Jannatan Harira, peji na 15. Ogere. Wani magidanci ne da ke gyaran talkami ya ce, "Takwara, ni fa yanzu hankali na ya koma gida, ina son na koma duk da bani da kowa, amma ina da 'ya, kuma wanda na bawa 'yar tsohon mai kuɗi ne don tsohon sanata ne, zan je na amshi 'yata, na san ba zai bani ba, kaga hakan zai sa ya ɗauki wasu kuɗaɗe ya ƙara bani sai na sake dawowa, na zo na koma ma tsohuwar sana'ata." Wani magidanci ne da ke kusa da mai gyaran takalmin ya ce, "Gaskiya kai kam ta yi maka kyau. Tun da kana da baya, ni kam ai kaga ban da madogara balle tushe, shi yasa na rasa inda zan kama, amma yaushe za ka tafi?" To ina ganin gobe ko jibi, ka san ba a bori da sanyin jiki. Haka ne, tabbas na san halin kanawan, idan ka dawo ka neme ni don Allah. Haba takwarana, wa nake da shi a matsayin shaƙiƙi na da ya kai ka, don ba za ka iya zuwa ba, da mi zai hana mu tafi tare. To, ka san yana da laifi arewa, shi yasa ba na son ko ambata ta yi. Kai dai sai ka dawo mu ji labari, washe gari, gidan malam. Yau su Fauziya sun tashi da murna ta kammala firamare school. Ana ta zumuɗi don kawo Aminu ya shirya musu walima. Harira ta fara samun sauki, soyayyar Zainab da Jazuli abun babu kama hannun yaro. Mu da kuma kullum da soyayyar Fauziya yake kwana yake tashi. Gashi ya kasa sanar da ita. Bashir buga shi kuma Faiziya yake so. Shi kam ya fara nuna mata kuma ya fahimci ta gane. Jannat karatu ya fara miƙawa. An rage yawan magana da Harira. Bikin Sarawiya da Hanafi saura kwana 3 Ogere. Yau ce ranar tafiya. Anas ya shirya tsab, ya saka manyan kaya da hula. Ya yi ban kwana da mutane, ya hau mota suka fara tafiya. Ana tafiya kan hanya, tunkiya ta gifta musu, aiko starin ya kwace wa direba, mota ta yanki daji. Sai cikin wata gona, motar ta raki kuyya ta kama juyawa tana watsi da mutane. Ana Anas ya faɗo, ko da ya farfaɗo ya gan shi a wani ɗaki, ya yi ƙoƙarin tashi, ya ji an ce, "Malam dakata, ba za ka iya tashi ba, kana da kariya 4 a ƙafafuwanka, a hannayenka kuma haka. Allah ya sa da sauran numfashinka a gaba don duk wayanda ke cikin motar, kai kaɗai ka rayu." Shi dai Anas kallon mutumin kawai yake yi amma ya kasa magana. Bayan shekaru 5, Jannat ce yake saukowa saman jirgi cikin gayu da isa tare da su Zainab har da mom da dadi Sagir. A nan suka tarar da mom da dadi Usman da malam Harira da Aminu duk sun zo tarban Jannat. Cikin farin ciki ta ƙaraso wajen dadinta, ta gaishe da shi, haka malam. Kallo Aminu ta yi ta saki murmushi cikin tsokana. Zainab ta ce, "To, tun a nan ɗin, mota suka shiga sai gida." A nan fira ta kaure, ana ta fira cikin farin ciki. Jannat farin cikin ta kasa ɓoyuwa ya yi. Bayan kammala cin abinci kowa tashi ya yi aka bar baƙi su huta. Da misalin karfe 12 na rana, Jannat ce a harabar gidan tana shan iska, kawai sai jin ta yi a rungume ta da ƙarfi. A ɗan razana ta buɗe idonta ta ga Jannat ce da Harira cikin fara'a ta rungume su. Ta ce, "Yarana, da fatan kun dawo lafiya." Ɗayar ce ta ce, "La mom, dama kin iya turanci? Kika ce muna baki iya ba? To ai yanzu kun ji na iya, tun da gashi na yi muku." Ta yi musu magana ne da turanci, shi yasa suka ce hakan. Sannan ta ce, "Ku shiga daga ciki, ku sauya kayanku, ku fito mu yi labari." Suna shiga suka ga mominsu zaune, da gudu suka zo suka rungume ta. Ɗayan ta ce, "Mom, yanzu muka ga wata mai kama da ke a waje, mun ɗauka ke ce, amma muka ji tana turanci." Dariya Harira ta yi ta ce, "Takwararki ce, Momi Jannat wadda kuke gani a waya." To yaushe suka dawo? Harira dai bata ce komai ba, ta yi shiru abinta. Momin ta ce, "Ku shiga ku sauya kayanku ku fito mu je wajen mominku." Da gudu suka shiga ɗakin, suka cire kayan makarantarsu, suka saka kayan wasa, suka fito gwanin burgewa. Mominsu ta ce, "Ku je ku kira min mominku da ke waje. Ku ce ta zo ku ci abinci." Dariya suka yi suka fita cikin farin ciki. Suna fita suka ga ba su ganta ba. Sai ga malam ya ce, "‘Yan matana, wa kuke nema?" "Baba malam, momi wadda muke gani a waya. To yanzu da muka dawo mun ganta a nan. Momi ta ce mu kira ta zo mu ci abinci. To gaya ba mu ganta ba. Ayya, ku je ku ce wa mominku ba ku ganta ba." Komawa suka yi suka sanar da mominsu. Ta ce, "To ku ci abinci, idan kun gama sai mu tafi ku ganta, ku gaishe ta." Abinci suka ci, bayan sun kammala ta kama hannuwansu ta fito suka nufi Fat ɗin Alhaji Usman suka shiga.
Momin Jannat suka gani suka ruga da gudu suka rungume ta, suna kaka kaka. Dariya ta yi ta rungume su, ta ce kun ga kar ku ƙara sani, ku je sama momin kuna can tana hutawa. Sai ku tashe ta. Harira na ƙoƙarin dakatar da su ina suka haye. Kofar ta buɗe take suka faɗa cikin ɗakin. Tana kwance saman gado, tana waya da Zainab. Tana cewa za ta zo. Hawa kan gadon suka yi suka faɗa kanta. A nan ta ajiye wayar ta fara masu cakulkuli. Dariya suke yi. Harira ta shigo ta ce, ‘yar uwa sannunki da hutawa, sannunki kema da fatan mun same ku lafiya. Lafiya kalau. Kai ku barta ta huta. Ku tashi mu je, an jima idan ta huta sai ku dawo. A'a momin ki tafi, ni da yana gurin takwarata, a nan zan kwana. Ga takwarar kenan ki tafi da ita. Rungume Jannat karama Jannat ta yi ta ce, gaskiya kowa ya tafi gurin takwararsa. Kuka Harira karama ta fashe da shiya, ta ce ni a nan zan kwana. Momin su ta ce to, dukan ku a nan za ku kwana. Momi Jannat ta ce, ‘yar uwa ke ma ki zo mu yi wasar tare da kiya. Zaunawa ta yi saman gadon, aiko Jannat ta fara mata takulkuli. Sai dariya suke yi. Momi ta leko ta kalle su ta ce to fa, yau da uwayen da yaran an zama ɗaya. Jannat ƙarama ta tashi tana sanda rike da fulo. Sai da ta kai dab da momi ta buga mata ta rugo da gudu. Tana cewa ki zo kira ma kaka. Ai momi ta biyo bayanta da gudu. Jannat babba ta ɗauke ta suka faɗa saman gado suka kama 'yan buge-buge da filo suna ta dariya. Momi na tsaye tana kallon su tana jin daɗi. Jannat ta ce, ku zo na yi maku wanka, yau ni zan maku, wace ce fes? Harira ta ce, ni ce fes. Jannat ta ce, a'a, ni ce fes. Ko takwara? Harira ta ce, to ni ma takwara ta, zo ni na yi maki. Tare suka shiga suka yi musu wanka, Harira ta fito ta shirya su. Jannat ta yi wanka, bayan ta fito ta ce, ke ma ki shiga ki wanka. Ta ce, a'a, bari na je ɓangare na yi wanka a can. Kin ga babu kayan da zan saka a nan. Jannat ta ce, ke dai ki je ki yi wankan ki fito. Shiga ta yi, ita ma ta yi wanka. Tana fitowa Jannat ta ce, ga kayan da za ki saka a nan. Wasu ƙananan kaya ne ta nuna mata. Ta ce, ke, ni ba zan iya saka wayannan kayan ba. Ni fa da aure na, Jannat ta ce, aiko sai kin saka su. A nan ta kalli yaranta, Jannat ta saka masu irin kayan na yara sun yi kyau sosai. Hakan ya sa Harira ita ma ta saka kayan. Suka fito sai ga Zainab matar Jazuli da cikinta. Ta rugo da gudu ta rungume Harira. Tana cewa, kai, ƙawata wallahi kin yi kyau, kuma kin yi ƙiba. Can Jannat ta fito, ta ce, ke gane nan, wannan Harira ce. Dariya Harira ta yi, ta ce, na gode wa Allah, wannan karan da ke zanje garinmu, don kowa ya ganki. Cikin zumuɗi Jannat ta ce, da gaske, yaushe, aiko da na ji daɗi wallahi. Nan suka zauna suna ta fira sai ga Aminu ya shigo. Jannat ƙarama da Harira ƙarama suka ruga suka rungume shi, ya ce, kai, yarana wallahi kun yi kyau, kamar turawa, wa ya ba ku nan kayan? Jannat ta ce, takwarata. Jawo hannunsu suka yi ya shigo cikin ganinsu ya yi zaune sun jera. Zainab ta ce, ku yi shiru, Aminu yana matarka a cikinsu. Ya ce, ai duka matana ne, amma Harirata ko a cikin 1000 ta shiga, zan iya gane ta. To yanzu ka gane ta mu gani. Ta kuwa yi dab da Jannat ya ce, wannan ita ce matata ta bugi. Komawa gefen Harira ya yi ya zauna, ya ce wannan ita ce matata ta gaskiya. Tafi suka yi, Jannat ta tashi, da sauri ta koma ɗakinta. Aminu ya ce, kin ga ta yi fushi. Harira ta ce, ba fushi ta yi ba, wani abu za ta ɗauko maka. Can sai ga Jannat da kaya irin waɗanda suka saka. Ta ce, kai ma ga naka, sai ka je ka saka ka fito mu yi hoto. Ya ce, to fa, wallahi na gode, aiko yanzu zan saka na fito nima. Aminu wanka ya fito cikin kayan kamar wani baƙin bature. Kayan sun yi mashi kyau ya shigo. Suna ta murna, Momi da Zainab suka ta ɗaukar su hoto. Bayan sun gama, lokacin sallah ya yi, Aminu ya fita, aiko ya sha kallo a masallaci, da yaran sama. Fauziya an girma, ita da Muda suna soyayya sosai, Sarawiya ma yaranta biyu, Bashir Bugashi da Fa'iziya, abun ba a cewa komai. Amina da sauran ƙannan Aminu, wayanda suka yi aure, duka sun zo, sai mamaki suke yi. A nan Harira ta ce za ta yi girki, Jannat ta ce, ni dai wake da shinkafa nake so fari. Harira ta ce, a'a, ni gaskiya ta manja zan yi da wake. Jannat ƙarama ta ce, ni kuma farin shinkafa nake so. Harira ƙarama ta ce, ni kuma tuwo nake so. Malam ya ce, to ya za a yi kenan? Kowa da kalan nashi. Harira ta ce, to yau za mu nuna maku baiwarmu. Wannan abincin duka a tukunya ɗaya za a dafa shi. Malam ya ce, ban gane ba. Ba dai tsafi za ku yi ba. Aminu ya ce, Malam ba tsafi ba ne, dukansu idan ba sa son abu kala ɗaya, to suna dafa abin da suke so, amma yanzu za ku gani da idanuwanku.
Malam ya ce, to ni dai to nike so, da haka Harira ki saka da niya. Kowa ya zaɓi kalar abin da yake so, don su saka da shiya. A nan aka fitar da tukunya, aka ɗora, kowa ya zuba ruwan da ke isar shi. Jannat ƙarama da Harira ƙarama, aka kimanta musu ruwan suka zuba. Aka rufe kowa ya gyara kayan girkinsa. Suka zuba komai abin mamaki da shinkafar Harira ta isa tuƙi. Aka buɗe, kowa ga girkin sanan, amma su kaɗai ke duba kayansu. Mamanta ta tuƙa mata tuwon shinkafa, aka kwashe mata, aka ci gaba da girki. Abincin Jannat ƙarama ma ya yi, ita da ke son farar shinkafa, ita ma aka kwashe, saura masu wake shi ma yi aka kwashe, duka a cikin tukunya ɗaya. A nan kowa ya kama mamaki, abinci kala 4 a tukunya ɗaya. Malam ya ce a zuba min miya, ni dai na ci. To amma ni ban ga an yi miya ba. Lare ta ce a je madafa akwai miya. Aka je aka ɗauko, aka zuba mashi. Kowa aka zuba mashi kalar abin da yake so, kowa na mamaki. Alasaini maciji sun tafi garin su Gimbiya Harira. Ana nan sai ga Anas a ƙofar gida, suna rigima da mai gadi. Jin hayaniya yasa suka fito. A nan malam ya ce, Anas kai ne, ina ka shiga, me yasa ka tafi, ka bar iyalanka? Cikin jin kunya ya ce, a gafarce ni malam, yau dai gani. Ka ga yadda na zama, yanzu da ƙafa ɗaya nake tafiya, don Allah ku gafarce ni. Malam ya ce shigo, aka ba shi abinci ya ci, sannan malam ya ce, to Jannat da Harira, wannan shine mahaifinku. Anas, wannan ita ce Hassana, wannan kuma ita ce Husaina. Ga jikokinka nan, Jannat da Harira, ni na mayar da sunan a kansu don waɗannan Hassana da Husaina shine sunansu. Amma yanzu ga Jannat da Harira, kuka Anas ya bashi da shi ya ce, ‘ya'yana ku yafe min, ni ma kun ga jarabawar da ta same ni. Tun da na rabu da mahaifiyarku, na bar garin nan ban sake sati ɗaya wani abun bai same ni ba. Bayan an gama neman yafiya aka shirya sai garin su Harira. Sun ga karamci sosai, bayan sun dawo ne aka yi auren su Fauziya da Fa'iziya. Bayan wata 2, Aminu ne cikin mota tare da iyalansa har da Jannat. Kawai ji suka yi an yi harbi, a nan Aminu ya ci burki ya ce kowa ya kwanta. Ya fita sai ga wasu mutane suna fitowa, ashe Bugalle ne ya dawo ya ɗebo babbar tawaga don yaƙar Aminu. A nan Aminu ya ce idan ku kun isa, kuma kun yarda ku maza ne ba mata ba, ku fito ku fuskance ni, ba da bindiga ba. Bugalle ya yi wata irin dariya ya ce, mazaje ku ajiye bindigoginku ku afka mashi. A nan suka afka mashi da gatari a hannunsu. Aminu ko ya dinga faɗa da suwa, duk wanda ya daka sai ya faɗi, domin dukan mutuwa yake masu. Yana haka sai ganin ya yi wasu sun fito da manyan kayansu. Suka ce mai gida Aminu ka gane mu kuwa? Mu ne wayannan da muka musulunta a gonar Malam Musa. Ko mu kira sauran 'yan uwa su taya mu? Aminu ya ce, mu za mu iya, yanzu ai ku 3 ne gami da ni. 4 kenan, mu yi faɗan kusurwa 4. A nan suka fara kashe mutanen Bugalle, tun suna su 1000 har sai da suka koma saura su 100. A nan Bugalle ya ɗauko bindiga, kawai sai harbin Aminu ya yi a ƙirji. Nan ya faɗi, Bugalle ya yi dariya ya ce, zan kashe ka a yau kamar yadda ka kashe ni, ba ni ba haihuwa, to kai ma zan kashe iyalanka a yanzu. Ya sita zai ƙara harbawa, kawai Harira ta kare kanta, aka harbe ta, a nan ta yi wani tashi da gatari a hannunta, ta sauke wa Bugalle a kafaɗa, nan take hannunsa ya cire. Janna ta zo da gudu ta ɗauke Aminu wanda jini ya buge shi har ya suma. Yaran bugashi suka farma Harira, tana haka sai ga Alasaini da yaransa. A nan fa suka fara gudu macizai na biye a bayansu. A nan Harira ita ma ta faɗi, Janna ta rugo da gudu tana kuka ta kama ta saka ta a mota. Alasaini shi ne yadda kashe Bugalle. Iyalansa kuma da suka bi bayansu sai da suka kashe su. Ibti, Janna ce ta shiga duba Huraira da Aminu tare da babban likita. An yi nasarar cire masu albarushi, amma Harira ta yi nisa, hakan yasa ta ce wa Jannat, dan Allah ki kula min da yarana. Ke ma uwarsu ce ta yi kalmar shahada a nan ta rasu. Somewa Jannat ta yi a nan aka kwantar da ita, Aminu ya yi kukan rashin matarsa, haka yaransa sun ji zafin basa nan. Hakan ta faru, malam ne mai ba su haƙuri yana lallashinsu. Bayan an kai Harira gidanta na gaskiya, sai bayan addu'ar 3 aka sallami Aminu. Ya dawo kullum Jannat da Harira sai sun ce mashi, ina mamarsu, sai ya kai su wajen Jannat ya ce, ga mamanku. Wancan ta yi tafiya ba za ta dawo ba. Sun yi kuka su ma har suka dangana. Malam ya ɗaura wa Aminu aure da Jannat, kuma ya ce a ranar za ta tare. Aminu dai bai cewa ya ji daɗi ko bai ji ba. Bayan an kai Jannat tun ba su saba ba, haka suke zaman har suka saba. Aminu ya dawo da soyayyar Harira kan Jannat. Malam ya ce alhamdulillah, yanzu kuma sai labarin asalin Jannatan wa Harira. Ni ma na ce alhamdulillah. Masu tambaya akan wannan labari
tabbas ƙirƙirarre ne, amma haihuwar 'yan uku, 2 mutane, 1 maciji da gaske ne. Ni da rubuta wannan labarin ina ɗaya daga cikin jinin Hassan wanda aka haifa tare da maciji. Masha Allah, na gode, sai mun haɗu a ci gaban shi ko kuma sabon labari. Ina mai gabatar muku da sabon littafi na mai suna Abokan Shaiɗan. Tammad bihamdillah wa salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. To kar ku manta, ɗan uwanku Asrar shine ya karanto muku wannan labarin. Bye bye.